Aiwa to wannan rayuwa kai kai jama'a abubuwa dai abubuwa dai a wannan lokaci dole ka sha mamaki wa yanzu ni da naga wani salo da aka fito na munan harkan manoma wato idan kuka je wajen mai gari mu dai da muka sani ba da trailer ake zuwa da taki ba kware kuwa to ai yanzu a cikin wata waya kawai za a bude ware sai ka zira hannunka sai ka tuki mu sai ka fito sai ka zabi yuriya ko ai MPK ko shi wannan gwaldin ko yuriya ko gwaldin to a ciki haka zaka miƙa hannunka cikin waya sai ka kinki mugu ka fito sai ka kinki mugu ya kai ba ko ne a irin wannan harka ko wallahi to kai ma da wani abu ne ba ko ne ai ni irin wannan harka yana da da sanin ta to saboda kuwa bana mantawa da wata shekara da kakana zai je maka eh na'am kawai wayar aka bude shiga sai ga sha harami sai fita cikin kikon Allah to ko kala tace na taba ganin mai gidana ya miƙa hannu ciki sai wani mutum ya miƙa hannu sai suka gaisa lafiya kalau sai hannun ya koma ban ce ma a'a ba irin ta ce to kaji ba irin ta ce ina wannan abun nan Mala Ali Alin mabuga fa naji dai yo Alin mabuga ma ya taba soke farali ta irin wannan waya cikin sauki kawai ka sai ka nemi mai irin ta ka shiga karshen zamani ya zo are kuwa yi ni ma ina da irin wannan wayar na ganta fa na ga amma da maganati sun hannunka da shi zaka rika lasar ta kana dangwalar ta wannan waya da ka ganta to da wannan waya yanzu sai na tura ka Jamus yanzu na tura ka America wannan din kware kuwa to sai ai magani ai yanzu na tura ka abin nan London ai magani ba bana ta na Saudiya lallai to magani yanzu magani ba gida muka nufa ba gida fa kurai ka ga gida muka nufa gida sosai to yanzu a wannan wayar mun fasa sauran tafiyar anan zamu yanke ta to bari mu ga iko ta wannan wayar yanzu ina muna lada ta kofar gida zaka gama to yanzu dangwali bari ni wannan dangwala me na gama iko Allah me na gama kawai kuma abin ya zama gaske oh my god